gaye ya haɗu ya shiga hat gaye ba shi da ko sisi. Banda ko adini na je siyan tubani duk garin duka babu ya cike ni gwacha nake a bani tubani tun da na daɗe. Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna sai na ce to baba mai tubani. Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa ta gama makaranta sai na ce budurwa miƙo min nawa sai ta ce dakata yanzu za a kwashe yanzu za a tsame a baka kanka bushe. Na ce to anan na kama west sai ta ce a sa yaji sai ko na ce yes amma faɗan kaɗan fakar ya bata test bacin na lashe na ce amshi kuɗinki sai ta ce ka bar shi sai na ji wani nishi a zuciya ta dan ban da ko sisi take na uwarta sai ta miƙe banda ke Salima da'ira macuta mai ɗaukar jari ta je ta kai makota ya ci mana tubanin ya baki dukiya ki ce baki karɓa. Ka lahe wannan zangon. Don Allah saurayi ban kuɗin tubani bani ni ban kuɗin tubani na don Allah saurayi ban kuɗin tubani. Dakata iya ta ce kwata iya sai na ce inna ki bani lafiya sai kwata ce dan nan da na magiya a gidan Salima din fa sai ta ce iya da ma kin bar shi ke kin fice rigima. Sai na ce Salima kina jin turanci sai ta ce har ma larabci. Alhamdulillah masha Allah listen Salima I've lost my wallet sai ta ce Okay, Billy dan Toro. babar ta miƙe da kake wada masa ta harshen